su akwai shi da zafi. Yar uwa ki bar yin kuka, za na so ki fahimta, ki uzuri ki gane abin da nake nufi. Ba lalaba da safe gidana ina zauna falo aka kira wayan hannuna, bacin kiri da na ɗauka sai na ji an kira sunana. Muryar da ban taɓa ji ba tana fitar da sautin kuka, sai hankali na ya tashi ne tambaya da waye don a sanar mini. Ta kasa ce mana umfan kukan yana ta ƙara farashi, yanayin da take sama mu bashi na hauren rashi. Kukan ya fara tsakantawa amma ta ta bar yin nishi, sai na tambaye ta da farko wace ke miye kika ɗauko, miye kike nema a gare ni, zan so da Allah ne ki faɗa mini. Sai da fara ce mani ni Mahmudu Fatima ne sunana, Alhaji Ibrahim Arziki shine sunan mahaifi guna. Na kira ka ne daga nan Yola Adamawa kaji garina, amma ka daina damuwa kaji kuka da ya kada maka hanji. Na daɗe ina son jin muryar ka na ji ta kukan daɗi nake. Sani da ita ta soma magana busani, yanayi na sautin muryarta ya so da fari yake da mani. Ita ce da ni ta kamu da suna a ranta ta zaɓe ni, waƙar Fatima da na yi ya aranta ta ce ta yi. A koda yaushe da na addu'ar ta gani domin guri ta cika. Ta ji ta yi kukan daɗi, sanar da ce ganina ne a yanzu kawai take da muradi. Dai izini a gurin ta zo har nan gari na mu gaisa, sai na fara saƙar zuci gida na ni kaɗai na kabarci. To ni ina zan kai ta in har ta zo tuni miye zan ce mata. Ce da Fatima a'a ta ce mahawul kamar alfarma, ka aminta in zo in ganka zuciya ta kai ta ka nema. Yanzu zan sanar da umana dan abba yanzu baya ƙasa ma, domin jibi ne zai dawo shi baya so nake yin dawo. Za na zo in koma kafin ya dawo sai kawai ta kashe wayar. Sai wayar ta yi shigowa, na bikin ta ce mini sun zo kansu na yanzu sun yi tsayawa. Suna ce a wacce ta sha ne yanzu kan su kai zaunawa, sai ta ce da ni nan nato na hanzari da mashin ɗin wato. Ai laushi shi a kane domin mu je ta sha mu tarbo Fatima. Lokacin da muka ga Fatima tabbas da ni da shi mun yi kallo, na tsaya ina yin kallon ta saboda kyanta na ya hilo. Shi ne ya kamo hannuna har muka je a gabanta, muna zuwa ta ɗauki wayarta a nan ta kira umunta. Muka gaisa muka hanya gidanmu a can na mata iso. Na shaida wa dangina lamarin Fatima sun rike ta da girma, da su da ita tamkar sun saba a rasu babu zancen gulma. Yana da bar su bayan mun dawo Fatima har ban zauna, da ni da ita mun yi batuma, mun yi magana mai girma. Na tafi safiya na wayewa na zo aka ce mini wai ba Fatima.
090 6442 8180 Muhammad Wa'id.